أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkan mu da sake saduwa a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, yinin da ya daidai da 20 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki bisa wannan jinkiri da ya mana akan musulunci da imani, da kuma raya mu ya zuwa wannan yini na 25 wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya karɓa mana ayyukan da muka yi waɗanda suka gabata cikin yardarsa da kuma rahmarsa, kamar yadda muke roƙonsa ya gafarta mana abinda muka yi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba a cikin wato faɗin gafararsa. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. idan ba manta ba, jiya mun tsaya a kan aya ta 134 a cikin suratul a'raf. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. zamu tashi insha Allah akan aya ta 135 a cikin wannan sura mai albarka. kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. mai tambaya na farko yake cewa kwanakin baya an yi bayani dangane da mutum yana amsa sunan mahaifin shi. me matsayin mutumin da ba a san sunan baban shi ba amma kuma yana amsa sunan wani mutum da ba shi ya haife shi ba a wajen al'amari na karatu ko makamancin haka? kamar yadda bayanin ya gabata, musulunci yana nuna cewa duk sadda mutum zai danganta kansa ya zuwa wani a samansa, to ya danganta ya zuwa mahaifinsa, bisa ga abinda ayar da ke cikin suratul ahzab take nuna, ud'uhum li aba'ihim wa huwa aqsatu 'inda Allah. saboda haka sai dai a ce wani dan wani, ko kuma a ce dan uwana. misali, mutum yana rike da dan wansa ko dan kaninsa ko dan yar uwata ko makamancin haka, amma ba ya danganta da sunan nashi ba. wannan shine karantarwar alqur'ani, kuma shine abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayyana ga hadisai waɗanda suka gabata, cewa dukkan mutumin da yake danganta sunansa ya zuwa wanda ba babansa ba, to ya sani cewa akwai la'anar Allah a kansa da mala'iku da mutane gabaki ɗaya. wani hadisi yake cewa wanda ke yin wannan ya butulce ma ni'imar Allah, ya kafirce ma ni'imar Allah. mutumin da ba a san waye babansa ba, kila mutuwarsa aka yi, to sai a rika ce masa dan uwa kuma masoyi. fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. dan uwana ne a addini, sannan kuma majibincin al'amari na ne. a lokacin da kuma buƙatar danganta shi da wani suna ya zama wajibi, kamar a wajen makaranta, malamai suna nuna babu illar amfani da sunan wanda ya rike sa. misali, kila wanda shi ya rene shi da aka tsinto shi a hannunsa ya tashi, domin makaranta dole ne a sa suna, kuma zai yi wa a sa suna kawai daga wato ba a san ko ina ba. ya zama ya amfani da wannan sunan ne don lalura ta irin wannan aikin. amma sunan da za a rika kiranta da shi shine dan uwa, masoyi kuma majibincin al'amari, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kirayi Zaid dan Haritha a lokacin da yake ce masa anta akuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma masoyinmu ne. saboda haka dangantaka wadda take asalin haihuwa ita ke tabbatar ma mutum haƙƙi ya danganta sunansa ya zuwa mahaifinsa
wanda shi ya haife shi domin shi ne karantarwar addinin musulunci. Allah ya samu dace. Wai da gaske ne annabi Isa zai dawo? In kuma haka ne a wani matsayi zai dawo? Kamar yadda karatu ya gabata a baya, aqidar wato ahlus sunnati wal jama'a da kuma abinda alqur'ani yake karantarwa da goyon bayan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da dama shine annabi Isa alaihi salam zai dawo. akwai hadisan da muka kawo a kwanakin baya, hadisin Imam al-Bukhari wanda Sa'id ibn al-Musayyib ya rawaito, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ya ji Abu Huraira Allah ya kara masa yarda yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi la yushikanna an yanzila fikum Isa ibn Maryam hakaman adala. Lalle ina rantsuwa da wannan da rayuwa ta take a hannunka, ya kusa Isa ɗan Maryam ya sauko a cikin ku yana mai hukunci, yana kuma mai adalci. fa yaksiru saliba wa yaqtulu al-khinzira wa yad'a al-jizya wa yafiḍ al-mal hatta la yaqbalu ahad hatta takunu as-sajda al-wahida khayrun min ad-dunya wa ma fiha. idan ya dawo abinda Isa ɗan Maryam alaihi salam zai yi shine zai karya duk inda cross yake a duniya, za a sauke, ba za a ci gaba da kiristanci ba. sannan kuma zai kashe alkhanzir duk inda aladu suke a duniya, sannan kuma zai sauke jizya, za a zama ba sauran biyan jizya daga lokacin zuwansa. sannan dukiya za ta yawa, wadata za ta wato game mutane, ya zama akwai arziki da aminci da zaman lafiya, har ya zama ba wanda ke karɓar zakka idan an fitar, saboda kowa ya wadata. a wannan lokacin ne kuma sujjada kawai mutum in ya samu ya fi yadda da ita, ya fi son ta bisa ga duniya da abin da ke cikinta da baki da. Dawowar annabi Isa alaihi salam yana daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama, kamar yadda ya tabbata a hadisin Huzaifa ibn Usayd, yace wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinkaye gare mu, mana ya hango mu muna tattaunawa, wa nahnu natadhakar, muna tattaunawa muna kuma wato magana a tsakaninmu. sai ya tambaye mu sallallahu alaihi wasallam, ma za ta kurun, me kuke tattaunawa, maganar me kuke yi? sai suka ce na tazakaru sa'a ko na sa'a, tattaunawa da muke yi al'amarin tashin alkiyama ya take, ya abin zai kasance. sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, innaha lam taquma hatta tara 10 ayat. ku sani al'amarin alkiyama ba zai zo ba za a tashi alkiyama ba sai kun ga ayoyi guda 10. daga cikin ayoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa na farko ad-dukhan, hayaki wanda zai zo ya mamaye sararin samaniya. fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha 'adabun alim. sannan na biyu shine dajjal, wanda zai fito a hannunsa a samu abubuwa waɗanda ke da kama da sabanin al'ada, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai da wasu abubuwan da yakan yi wanda sun saba ma hankali. saboda haka wasu waɗanda Allah bai ba tsari ba za su bi shi a matsayin da wanda yake shi ne Allah ubangiji ya tsare mu. idan wannan wato mutum ya bayyana, almasihid dajjal zai karaɗe duniya ga baki ɗaya, in bancin makka in kuma bancin madina. sannan akwai dabba ta uku daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama, wata wato dabba da za ta fito. wa idza waqa al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yu'minun. a lokacin da wannan dabba za ta fito, za ta zo ne tana ida bayani, tana kuma bayyanar da cewa lallai daga lokacin da ta fito babu sauran imani. zai zama har mutane suna hulɗa tsakaninsu, an san ana ganin alamar ɗan aljanna, ana ganin alamar ɗan wuta, kamar yadda malamai suke bayani. Allah ya tsare. sannan kuma akwai fitowar rana, wato na hudu daga yamma, a maimakon fitowa daga gabas kamar yadda aka saba, sai a ga rana ta fito daga yamma da kuma faɗi gabas. wannan lokacin shi ma idan rana ta fito daga yamma ta faɗi gabas, maganar tuba kuma kofar tuba an rufe idan mutum bai tuba ba kafin fitowar. hakan nan na biyar shine nuzul Isa ibn Maryam, saukowar annabi Isa dan Maryam yana daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama guda 10, shine na biyar. sannan ya ajuj wa ma'juj
da su kuma za su bayyana. Sannan salatu khusu wato tsagewar ƙasa har guda uku, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bil jazirati al arab, daya a gabas daya a yamma. ƙasa ta tsage a samu wato mummunar halaka na mutane a gabas da yamma, sannan da wanda za a yi a tsibiri na larabawa. sannan wa akhiru zalika narun takhruju min adn bil yaman takhruju an-nasa ila mahsharihim. karshen alamomin guda na goma wata irin wuta ce wadda za ta fito daga wani gari da ake ce ma'adin a kasar yaman a yanzu. wannan wutar ita za ta kora mutane ga baki daya ya zuwa wato inda za a taru domin a yi hukunci a gaban ubangiji madaukakin sarki. waɗannan ayoyi guda goma su ne suka tabbata a wannan hadisin, kuma daga cikinsu akwai saukowar annabi isa alaihi salam. annabi isa alaihi salam bai mutu ba a kuma kashe shi ba kamar yadda nasara suke da'awa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ne ya daga shi yana can wurin ubangiji madaukakin sarki, kuma zai dawo da shi domin wa innahu la ilmun lis-sa'a, zai dawo da shi a ƙarshen wato duniya ya zama alama daga cikin alamomin tashin alƙiyama. idan kuma ya dawo zai dawo a matsayin mabiyi ne ga al'umma, amin, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. zai zama sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma manzanci shi na nan. saboda haka annabi ne, manzo ne, sahabi ne kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam. domin ne mutum yake nema dan ya zama sahabi? abu na farko shine mutum ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi tarayya da shi ko da na lahaza ne, ma'ana ya gan shi idan yana da gani. idan makaho ne ya zama ya yi tarayya da manzo sallallahu alaihi wasallam ko da na ɗan lokaci kaɗan ne. idan ya samu haka kuma ya mutu akan imani. waɗannan abubuwa uku suke ba mutum zama sahabi, su ne sharuɗan sahabantaka. to annabi isa alaihi salam kuma ya same su, ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam a yaushe ya gan shi a daren al-isra wal mi'raj, sannan ya yi imani da shi, gashi zai dawo a matsayin sahabinka, a matsayin mabiyinka. sannan kuma cikin yardar Allah zai kaddare ya koma ma ubangiji yana bisa imani da addini da kuma da'awar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. saboda haka ya yi da manzancinsa a lokacin da ya kawo sako. wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu wa qad 'alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi. kaga umarnin da Allah ya masa shine isaqo. ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani ay falamma anamtani wa rafa'tani ilayka kunta anta ar-raqiba 'alayhim wa anta 'ala kulli shay'in shahid. lokacin da aka aiko shi zuwa bani Isra'il ya yi da sako a matsayinsa na manzo aikakke da sauran ubangiji madaukakin sarki. daga lokacin da kuma aka ɗaukake shi ya zuwa sama, to muddar lokacin manzancinsa ya ƙare. amma kuma tun da yana raye a cikin hukuncin Allah zai dawo a matsayin hakaman adala, mai hukunci mai adalci, a matsayin sahabiyyan tabi'an da Rasul sallallahu alaihi wasallam, sahabi mai bi ga addini da kuma da'awar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ubangiji ya samu dace. yana daga cikin karkatattar wato da'awa da wasu suke akai, har daga cikin firqa na musulmai, cewa annabi Isa alaihi salam ba zai dawo ba. wannan ba ta daidai da karantarwar alqur'ani ba, kuma ya saba ma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da dama waɗanda ke tabbatar da haka. Allah ubangiji ya samu dace. tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa mutum ne yana sallah tare da bin jami'i, bayan an yi raka'a ɗaya sai aka ɗauke wuta. wato shi wannan mutumin yana bin sallan daga gida ne,
to yaya hukuncin sallarsa zai ci gaba ne ko zai sake sabon sallah ne? tun harko sallar tasa ba sallah ba ce, ba ta inganta ba. bai halatta mutum ya bi sallah daga gida ba yana bin mukabbar sauti, yana bin sauti na microphone. wajibi ne idan mutum zai bin liman sallah ya zama ko dai yana ganin liman din, ko da yana jin kabbararsa ya ga yana ganinsa, ko kuma yana ganin mamu waɗanda ke bin liman, wato inda ya tuke da shi. domin zai yiwu sahu na ɗaya suke ganin liman, na biyu, na uku, na hudu, na goma an rufe liman. to amma dai wanda ke gabanka shine matsayin wakilin limami, domin yana bin wani ne, wani yana bin wani, ana bin liman din yana a can gaba. to ko dai mai bin sallah ya zama yana ganin liman, ko kuma yana ganin sashe na mamu. kuma ma abinda malamai ke cewa ba ma hange ba, ya zama sahunsa yana da alaka da sahun masallaci. saboda haka babban kuskure ne mutane ke yi, musamman a ranar juma'a. mutum ya tsaya daga nesa yana hange kawai. dole ne ya zama sahunka ya haɗa da sahun masallaci, ko dai ta gefen dama ko ta gefen hagu ko kuma ta baya. idan duk wurare sun cika, tsayawa daga daura da liman ko gabansa duk ya halatta, idan babu wasu wurare waɗanda ke samar ma mutum wuri a gefen dama ko kuma a gefen hagu. saboda haka daga lokacin da mutum ya tsaya a gida, sautin liman yana kai masa yana bin shi sallah, to sallar sai ya sani tun farko ba ta yi ba. ba magana ya sake sabon sallah bane idan an ɗauke wuta, ai tun aka ɗauke wuta, mana tun farkon sallar wuta ma babu, don baya haɗe da liman. saboda haka ya sake sallah. wannan ita ce babbar fatawa ta manyan malamai kamar irin su Sheikh Abdulaziz ibn Baz, Allah ubangiji masa rahama, da irin manyan malamai masu fatawa a duniya, domin wajibcin alakanta sallar mamu da liman ko kuma mamu waɗanda ke bayansa. amma idan masallaci ne wanda ke da underground ko kuma wanda ke da abin nan sama bene, to kaga a wannan lokacin mutumin da ke ƙasa baya ganin liman, kuma idan a gaba yake babu wasu mamu da yake gani. to a irin wannan sallar ta ingantacce ce ta halatta, domin a sashen masallacin ya halatta mutum ya bi liman ta hanyar amfani da sautin da yake ji nashi, baya ganin ta kuma baya ganin mamu in dai a cikin masallacin ne. ma'ana an yalwata masallacin ta hanyar samar da wuri a ƙasa, abinda ake cewa underground, ko kuma ta hanyar bene a sama, domin samun yalwa saboda yawan al'umma. a wannan lokacin mamu zai bi sallah ne ta hanyar abin da yake ji na sautin liman, sawa'un sautin sana al'ada ko kuma sautin da speaker ke kawo masa. a irin wannan lokacin idan an ɗauke wuta, balle ma inda irin wannan masallacin yake ba magana ɗauke wuta, ina fata an fahimta. ma'ana masallacin Makka idan ka je za ka ga akwai underground, idan ka shiga ba ma za ku gane cewa ƙasan kake ba, an shirya an gyara shi da tsari mai inganci. sannan kuma akwai sama, bayan ta ɗaya akwai ta biyu, hakan nan dai akwai benen, saboda yawan al'umma da ke zuwa wannan wuri. to kaga a wannan wuri mutum zai bi liman ba lalle sai ya gan shi ba. wani ma zai daɗe yana sallah a haramin Makka ma bai ga liman ba. in dai ka ga liman ɗin ne sai ka gane ma ina yake ka hanka shi, saboda taron al'umma. sannan kuma sallah ce wadda ke da yanayi ta gewayewa, nan ka ga sahu ake iyaka, amma can sahun round yake a gewaye, domin munan muna ƙoƙarin fatantar inda Ka'aba take, can ko ga Ka'aba, saboda haka kowa zai tsaya ne daidai inda yake, daga gabas ko yamma ko kudu ko arewa, kawai Ka'aba ce za a fuskanta. a Makka ba ka iya kai sallah kana fuskantar yamma ko kana fuskantar gabas ko kana fuskantar arewa ko kudu, duk lafiya ne. a nan kuma gabas kaɗai ce a wurin duba, domin nan ne daidai inda Ka'aba take. to kaga a irin wannan masallaci mutum zai iya yi sallah a ƙasa ko kuma ya yi sama, ba tare da ganin liman ba kuma tare da ganin mamu ba, kuma sallarsa ta inganta. da za mu kaddara a ɗauke wuta, in an ɗauke wuta a wannan lokacin ko dai kowa ya kammala sallarsa daga inda aka bar shi, ko kuma a samu wani
ya shiga gaba ya zama shi ne liman musulmanci kuma sallar ta inganta a irin wannan matsayin domin dukkansu a masallaci suke. ina fatar an fahimta. amma ɗauke wuta a irin wannan wurin ba abu bane wanda ya taɓa faruwa, kamar abin da aka sha faɗi domin godiya ga Allah da Allah ubangiji madaukakin sarki ya fifita waɗannan wurare na ibada a masallaci ba ma na Makka ba, a masallacin Madina akwai tanadi na abin da ake cewa generator standby idan an ɗauke wuta. bayan generator standby akwai kuma wasu manya-manyan batura waɗanda su kuma in generator ya yi feli, ƙarfin wutar da ke jikin baturan waɗanda ke jiran generator ya yi feli idan an ɗauke wuta ya fi ƙarfin wutar da ake baiwa jihar Sokoto in ta samu. na fata an fahimta. to kuma tun da aka haɗa wutar ba a taɓa ɗauke ta ba balle generator standby ya yi aiki balle ma baturan su aiki. to kaga inda ake da cikakken technology da ya yi. to amma munan shi yasa har yanzu ladananmu sai dai su ta haƙuri, sai dai su zama cikin shiri, ko da ba sa bin kabbara wani lokaci kawai sai ga ɗauke wuta. to kaga sai an samu liman mai ƙarfin murya, zakara wanda ke iya ida saƙon har zuwa baya. to amma can saboda babu ɗauke wutar ba wannan matsala, kaga ba za a samu mushkilar ba cikin yardar Allah. ko da an ɗauke wuta akwai generator standby, ko da kuma generator ya yi akwai batira wanda dukkan su kuma ba su taɓa aiki ba a tsawon shekarun sa su. Allah ubangiji ya samu dace. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. waɗannan abubuwa ko shakka babu abin da muka sani ne asalinsu ba wai daga ƙasashen musulunci aka yi su ba. abin da ya shafi generator, abin da ya shafi waɗannan batura da technology kansa wanda aka sa duk dai ko da akwai injiniyoyin musulmai, to amma abubuwan da aka haɗa aka yi ba daga ƙasashen musulmai bane. amma ubangiji ne ya kaddara sai an yi abin da zai amfani musulunci. su ba sun yi don taimakon musulunci ba, amma wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. a duk lokacin da aka fito da wani abu sabon kira na wani abun technology, sai ka ga cewa Allah ya bada yadda musulmai za su amfana da shi fiye da waɗanda suka kirkiro wannan abu. kamar abin da ake bada misali na waya da ke a hannunmu yanzu, abubuwa da ake amfani da waya yanzu domin ida saƙon Allah, domin gane abin da Allah yake, karanta alƙur'ani, karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, fatawoyi na malamai na duniya. abu ne wanda ko shakka babu a lokacin da mutanen Japan ko mutanen China suke kirkirar waya ba su yi don wannan ba, amma Allah madaukakin sarki ya sa wato alkhairin ta a cikin waɗannan abubuwa domin taimakon addini, domin ɗaukakar musulmai. muna roƙon Allah da ya ƙara ɗaukaka wannan addini, ya ƙara yawaita mana wato mabiya na addini, da kuma samun ɗaukaka da kuma samun yaƙini da imani na gaskiya a cikin mabiya. Allah ya samu dace. akwai takardu da suke yawaita a yanzu daga ɗan uwa daban-daban, suna kuma rubutuwa ya zuwa wannan majalisi mai albarka don roƙo da kuma neman alfarmar addu'a bisa ga matsaloli da suke damun ɗan uwa daban-daban, matsaloli na rayuwa, wasu kuma neman buƙatu na rayuwa, wasu ababen in an karanta gwanin ban tausayi. amma ubangiji madaukakin sarki shine mafi jin kan masu jin kai, shine arhamur rahimina. ya fi mu sanin abinda waɗannan ƴan uwa suke ciki na damuwa ko kuma na bakin ciki ko na matsaloli, ya kuma fi mu sanin bukatocin da waɗannan ƴan uwa suke da su, waɗanda suke neman Allah ya biya musu. sun yi tawassuli da wannan majalisi mai albarka na roƙon Allah ubangiji madaukakin sarki ya yaye musu damuwa. saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya yaye musu damuwarsu, ya kuma yaye musu matsalolinsu, ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. Allah ubangiji madaukakin sarki mun ma ya biya mana bukatocin mu baki daya. Allah ya sa mu dace. na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. bayani ya gabata a jiya dangane da kiran ubangiji madaukakin sarki da yayi ma al'ummar musulmi na cewa mu yi gaugawa mu kuma zama masu shiga cikin rigenge na ƙoƙarin neman gafara daga wurin ubangiji madaukakin sarki da kuma neman aljanna wadda ubangiji madaukakin sarki ya yi tanadinta ga masu jin tsoron Allah. Girma da faɗin wannan aljanna ya kai faɗin sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai, an yi tanadinta ga masu taƙwa. Muna roƙon Allah ya samu a cikin masu taƙwa. A jiya Allah ya fara bayyana mana su wane ne almuttaqina, sifofinsu a wannan muhallin. Mun ambata daga cikin sifofin akwai su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don yi ma Allah da'a, suna yi don Allah ba don kowa ba, sannan kuma suna badawa lokacin tsanani ko kuma lokacin sauki, a sadda suke da yawa ko kuma lokacin da suke da kaɗan, ba sa mai da kira na ubangiji a wajen taimakon addini. Duk sadda aka kiraye su aka neme su da su ba da taimako, to ba sa mai da hannun baiwa, suna kokarin ba da abin da ubangiji madaukakin sarki ya sauƙaƙe musu a kowane hali. Sannan sifa ta biyu su ne masu danne zuciya, su ne masu maganin wato zuciyarsu a lokacin hushi. Idan sun yi hushi suna kokarin danne zuciya, ba a ganin alamar hushin a huska, ba a ganin alamar ɓacin rai a cikin mu'amalar su, balle fa har su ɗaufansa, balle har su maida martani ga abin da aka yi masu. Daga cikin sifofinsu har ila yau su ne mutanen da suke yafewa idan an yi masu ba daidai ba. Suna da dama, suna da iko, suna da ƙarfi na su rama abin da aka yi musu ba daidai ba, wanda ya zalunce su ko kuma wanda ya keta musu alfarma, amma kuma sai su yafe don Allah ba don komi ba, sai su kau da kai su yi abuwa su kuma yi gafara, sannan ba za a sake jin tashin zance ba a bakinsu a tsawon rayuwa. Allah yana son masu kyautatawa. Wannan ya nuna mana waɗanda suke muhsinina su ne ke sifantuwa da waɗannan sifofi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙarfafa mu, ya ba mu ikon siffantuwa da waɗannan sifofi masu kyawu. Ci gaba da bayanin sifofin almuttaqina shine ubangiji madaukakin sarki yake cewa walladina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan sun aikata mummunan aiki. Fahisha shine wato mummunan wato sabo na Allah ko kuma yin magana ta alfasha, amma dai malamai sun fassara fahisha anan shine aikata zina ko makamancin haka. Duk lokacin da wato shaitan ya ribace su, ya fi ƙarfinsu, ya kuma rinjaye su, ya sa su suka je suka aikata wannan mummunan aiki, to da sun aikata aw zalamu anfusahum ko kuma suka zalunci kawukansu da abin da bai kai wato na zina ba. Wato fahisha aikata zina, zalamu anfusahum suka zalunci kansu da abin da bai kai haka nan ba. Daga lokacin da suka aikata wannan zakarullah, za su tuna da Allah, su kuma tuna da abin da Allah ya yi alkawari ya yi tanadi za a wato yi ukuba ga mai irin wannan aiki. Nan take fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar ubangiji bisa ga zunubin da suka aikata. wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma lalle sun nemi gafara inda ya dace a neme ta, domin babu wanda ke gafara sai Allah, ba wanda ke gafarta zunubi sai Allah. Allah ka gafarta mana. walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, waɗannan bayan Allah ba sa dawama, ba sa dogewa, ba sa nacewa ga irin wannan mummunan aiki, alhali sun san cewa sako ne na Allah. A lokacin da suka aikata, zai zama aikatawa ne bisa ga kuskure, zai zama aikatawa ne bisa ga kasa da ajizanci irin na ɗan adam, zai zama sun aikata ne bisa ga rudi da kuma mummunan jagoranci na shaidan, zai zama kuma sun aikata ne bisa ga kaddara ta alkauniyya, abinda Allah ya kaddara ma bawa zai aikata, amma ba bisa ga zaɓi na ubangiji ba, domin ubangiji bai kaddara a saba masa ba. Amma mutum ba zai iya saɓon Allah ba wajen kaddara. Lallai kaddara ce da faɗin ma'anarta ta abinda malamai ke ce ma al-qudra al-kauniyya, abinda Allah ya kaddara zai faru a duniya. Duk sabda a wani abu zai faru, sawa'un daidai ne ko ba daidai bane, yana cikin faɗin kaddarar ubangiji al-kauniyya. Amma kaddara ta shar'iyya wanda Allah yake magana da mutane da ita, shine cewa ga abin da yake imani, ga kuma abin da yake kafirci, ga shari'a ga bata,
ga shirka ga imani ga kuma sunna ga bid'a kaman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur wanda yaso zabi ne ga yanan an baka kai imani in ka so Allah ya ba mu ikon yin imani wanda kuma yaso ya zabi kafirci wal iyad billah idan yayi ya kuma san kwanan zanta saboda haka a duk lokacin da waɗannan bayan Allah suka samu wata faduwa suka samu wata zalla suka samu wata sarmandauna a cikin rayuwa suka yi kuskure wanda bai kai zina ba ko kuma suka yi babban alfahisha na zina to suna fadawa cikin nadama wanda yake yana daga cikin sharuɗan tuba wa shuruɗut tawbati an-nadamu ala ma fata akwai alamar alkhairi akwai alamar rabo akwai kuma alamar shari'a ga dukkan mutumin da yake saban Allah amma yana gama saban Allah sai nadama ta zo masa bakin ciki bacin rai da kuma cizon yatsa yana ganin me ya kai shi ya aka yi haka ta faru har ma yana tunanin bai san yadda abin ya faru ba amma akwai ban takaici akwai kuma hadari ga mutumin da zai saki jikinsa ya yi saban Allah ya gama kuma yana cikin farin ciki da annashuwa suna taya juna murna da shi da wacce suka yi a barnar yan zina ce wal iyazu billahi ba sa ganin damuwa ba sa ganin sun yi wani mummunan abu to kaga tafiya ta yi muni kenan an riga an yi nisa sai fa wani shiri na Allah Allah ya tsare mu daga tuna ubangiji na farko kaga nadama ta zo sannan kai tsaye wanniyatu an la ya'uda ila dhanbi zakarullah fastaghfiru li dhunubihim alfa'u huna tana nufi istimrar kai tsaye fa bi sababi dhikrihim lillah istaghfiru li dhunubihim daga sabda suka tuna Allah suka kuma tuna ukubar da Allah ya yi tanadi suka kuma gane cewa lallai sun fada cikin hadari nan take ba sa bari dogon zango ya shiga sai su nemi gafara ya zuwa wurin ubangiji wani yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa lam yusirru ba za su doge ba ba za su nace ba wato ma'ana Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa yayi tanadin gafara ga dukkan bawa wanda ya saba masa sawa'un sako karami ko kuma cikin kaba'ira yana yi ransa ya baci hankalinsa ya tashi ya tuna Allah ya tuna ya saba ma Allah ya kuma tuna cewa ya shiga gonar da ba tashi ba kai tsaye sai ya nemi Allah ya gafarta masa Allah kuma zai gafarta masa a wannan lokacin amma kuma ba a son ya zama kuma bayan an gafarta masa an jima ko gobe kuma ya koma ta zama tubar mazuru ba ta zama tuba ta annasuh ba ubangiji madaukakin sarki baya son bawa ya zama mai naci a wajen saban Allah amma kuma yana kawo gafara ga dukkan wanda ya nemi gafara a duk lokacin da ya yi kuskure ko kuma ya yi abin da yake na saban Allah wannan shine a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun dukkan ƴaƴan annabi adam masu kuskure ne ba wanda zai ce shi 100% baya sabo ba wanda zai ce shi 100% baya yin laifi babu wanda zai ce lallai shi kenan ma'ana babu wani abin da yake na laifi babu wanda yake haka kowane ɗan adam mai kuskure ne amma mafifici cikin masu kuskure su ne masu yin gaugawar tuba su nemi gafarar ubangiji Allah ya karɓi tuba mu Allah ya gafarta mana manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku mutane ku nemi gafarar Allah kuma ku tuba fatta'ib min adh-dhanbi kama la dhanba lah wanda ke tuba wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda baya da zunubi ne kuma zunubi komai girman sa Allah yana gafarta masa ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim Allah ubangiji ya gafarta mana hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin yudnibu dhanban thumma yatawadda wa yusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah lahu babu wani mutum babu wani bawa wanda zai yi laifi wanda zai saba ma Allah ya shiga cikin nadama da damuwa kai tsaye sai ya dau abin arwalla yayi arwalla tana daga cikin abin da ke taimakon mutum wajen garkuwa bisa ga koma masako wajen wanke zunubi laifi da ke jikin mutum domin dukkan mai yawaita arwalla ƙarshen ɗigon ruwan da yake zuba na wanke jikin mai arwalla yana zuba ne da zunubin da ke jikin mutum shi yasa musulmai masu imani za su tashi wato masu arwalla za su tashi suna da haske
a gaban ubangiji a gobe alkiyama. Hadisin Abu Huraira yana cewa inna ummati yuhsharuna yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. al'umma ta za a tada su a gobe alkiyama, al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da haske, suna da kuma irin wani sofa ne na gaɓoɓin da suke wankewa saboda alamomi na alwala. Saboda haka duk wanda ya samu dama in ya zo alwala na ya tsawaita wurin wankewarsa ya tsawaita. Wanda ya rawaito hadisin Abu Huraira idan ya zo wanke hannunsa yana alwala gaba ɗaya har sai ya kawo dantse wajen wankewa. Haka nan in zai wanke kafa sai ya kawo gwiwa, domin yana son ya tashi da wannan hasken na kamar musulmai masu imani daga cikin al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan hadisin yake nuna mana mutum yayi zunubi ya tashi yayi alwala, sannan yayi raka'a biyu na nafila, sannan ya roki Allah gafara kai tsaye, Allah zai gafarta masa. Allah ubangiji ya gafarta mana, Allah kuma ya bamu ikon cirata da kuma nisanta daga aikata wato sabon Allah da munanan abubuwa waɗanda za su kai mu zuwa wannan mummunan hali. Allah ya sa mu dace. Na'am. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أولئك جزاؤهم مغفرة وأن باين الله وأن سكا سفنتور وأن سفوفي المتقين Allah Ubangiji ya samu a ciki jaza'uhum maghfira, sakamakon su wata irin gafara ce daga wurin Ubangiji. Allah zai lullube su cikin rahamarsa ya kuma yi musu kyakkyawar gafara. Wa jannat, da kuma aljannatai waɗanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin benayen waɗannan gidaje na girma na karamci na 'yan aljanna. khalidina fiha, idan sun shiga a cikin aljanna suna dawwama, suna tabbata a cikin aljanna, ba a fita, ba a gajiya, ba a neman musaya, kuma ba a tsuha. Allah ya sa mu dace. Wa ni'ma ajrul amilin, kai ma dalla da irin wannan lada ta masu aiki wanda Allah ubangiji madaukakin sarki ya bayyana a aiwata. Wato masu wannan kyakkyawan aiki na waɗannan sifofi na masu takawa, ladar ta yi daidai, ladar kuma ta zama mafi kyawu ma daga aikin, domin Allah da an saka masu, an kuma ƙara masu, an kuma ƙara masu bisa ga rahama ta Ubangiji da falalatarsa. Muna roƙon Allah da ya bamu wannan kyakkyawar lada, kyakkyawar gafara da kuma wannan gida na aljanna. Allah ya samu dace. Na da قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قد خلت من قبلكم سنن، الأمومي داما سن gabata kafin wannan al'umma ta ƙarshe, kafin al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fadin ubangiji madaukakin sarki qad khalat min qablikum sunan yana nuna mana cewa mu ma wata rana za a wayi gari ba wannan al'umma, domin lokaci zai zo na sadda duniya ta kare. Zaman dama na temporary ne, zaman na wucin gadi ne, ba zama ne na tabbata ba. Rayuwa ce fararra ƙararra, rayuwa ce wadda Allah ya kaddaro ma kowane bawa da ke cikinta jarabawa na neman gida wato tabbatacce. Zaman ko kuma rayuwar duniya ya ɗan uwa, rayuwa ce wadda ake yi ta jarabawa, rayuwa ce wadda tun daga farkon zuwan mutum duniya har komawarsa ya zuwa wurin Ubangiji yana cikin jarabawa ne, kuma yana neman samun gida na dindindin, gidan dawwama, gida na alkhairi, gidan aljanna. Allah ya bamu, Allah ya samu dace. Saboda haka kamar yadda waɗansu al'ummomi suka gabata suka wuce, haka nan wannan al'umma ita ma za a wayi gari ta wuce. Qad khalat min qablikum sunan, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun fasiru fil ardi. saboda haka ya ku masu imani, ku yi tafiya a cikin ƙasa, ko dai tafiya ta jikinku, ku yi tafiya iya abin da mutum ke iyawa, domin tafiya mabuɗin ilimi ce.
ko kuma ku yi tafiya da tunaninku ku karanta abin da ke cikin littafin alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da ingantaccen tarihi na musulunci ku yi tafiya da tunaninku fil ardi a cikin ban ƙasa faɗin duniya fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin ku yi lura ku ga ya ƙarshen masu ƙaryatawa yake kasancewa al'ummomin da suka gabata waɗanda aka aiko musu da manzanni da littafai daban-daban ya waɗanda suka ƙaryata suka kasance ya ƙarshen su yake ya Allah ya halakar da su wannan babban aya ne babban darasi ne da ya kamata mu ɗauka a cikin kissoshi waɗanda ake kawo mana a cikin alƙur'ani mai girma malamai suka ce a wannan aya tana nuna mana muhimmancin tarihi a karantarwar shari'ar musulunci domin shi tarihi wani abu ne mai kama da wato madubi miro wanda mutum ke kallon kansa malaman tarihi suna cewa at-tarihu mir'atun tan'akisu alaihi akhlaqul ghabirin فنتخلي عن رذائلهم ونتحلي من فضائلهم tarihi wani irin madubi ne wanda mutum yake wato dalilin duba madubi domin ka ga ya kake domin ka ga ya shirin ka yake mutum ya shirya zai fita daga gidansa zai duba madubi domin ya gani huskarsa babu sauran kunu babu wani abu da ya bata mai huska hullarsa ta samu daidai rigarsa daidai ne domin kada ya zama abin aibatawa idan ya fita wannan shine babban muhimmin abin da ya kamata mu ɗauka na darasi a tarihi madubi ne wanda yake kawo mana rayuwa da ɗabi'a da kuma halayya ta mutanen da suka gabata kuma abin da ake son mu ɗauka daga cikin tarihi shine mu yi ƙoƙari mu ƙawatu da kyawawan ɗabi'un mutanen da suka gabata ga waɗanda suka yi imani ɗan kaɗan ne amma Allah ya tserar da su Allah kuma ubangiji ɗaukin sarki ya yabe su ya kuma yi masa tanadi na kyakkyawan karanci a gobe alƙiyama ga waɗanda su kuma suka yi kafirci su kuma sai mu yi ƙoƙari mu nisanci abin da suka aikata domin kada mu samu makoma irin tasu mu bi waɗanda suka yi aikin ƙwarai suka yi imani don muna fatar mu samu makoma da yabo da kuma kusancin Allah irin yadda suka samu Allah ya bamu mu yi kokari mu nisanci mummunar hanya na waɗanda suka ƙaryata waɗanda suka ƙi gaskiya domin muna gudun kada mummunan ƙarshe irin nasu ya same mu domin muna gudun kada a gobe alƙiyama mu faɗa mummunar makoma kamar irin yadda suka koma wannan shine kyakkyawan manufa ta tarihi shi yasa alqur'ani yake ce mana fasiru fil ardi ku yi tafiya da hankali ku yi tafiya da jikinku ku yi tafiya da tunaninku a cikin ƙasa a duniya ga baki ɗaya ku kuma ɗauki darasi Allah ya ba mu ikon ɗaukar darasi na abin da ake karanta mana هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين هذا بيان للناس wannan abun da ubangiji madaukakin sarki yake isar mana bayani ne wanda Allah ya kawo shi don mutane domin mu amfana daga waɗannan bayanai da ake kawo mana mu kuma yi ƙoƙarin gane cewa ubangiji maɗaukakin sarki yana yi da wannan saƙo ne gare mu don mu ɗau darasin da ke ciki mu gane abin da ya faru a zamanin badar da abin da ya faru a yakin uhud da jarabawa da Allah ya saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa dukkan su darussa ne masu ɗumbin yawa wanda ba za su bushe suna mana amfani a rayuwa ba har ranar da za mu bar wannan duniya bayani ne daga wajen Allah ya zuwa mutane wa hudan sannan kuma shiriya ce daga bata Allah shiryar da mu wa mau'izatun lil muttaqin da kuma wa'azi ne amma ga bayan Allah masu jin tsoron Allah Allah ya ba mu ikon wa'azuwa wala tahinu wala tahzanu kada ku samu rauni kada ku samu wato karayar zuciya saboda abin da ya same ku na jarabawa a yakin Uhud ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam wannan aya tana lallashi tana ban hankuri tana kuma ƙarfafa zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam tare da shi da sahabbansa domin abin da ya same su na jarabawa a yakin Uhud kada su ɗauka shi kenan kuma wato an riga an karya dagarsu ko kuma an riga an samu nasara a kansu ko kuma shi kenan ba za su sake samun nasara ba
kada ku yi rauni ku samu ƙarfin zuciya, kada ku ja da baya, yanzu yaƙi yake, yanzu ma za a ci gaba da yaƙi don ɗaukaka musulunci. Kada ku samu rauni a cikin zuciyarku ko kuma ku samu rauni a irin maganganun da suke fitowa daga bakin makiya saboda kaɗai abin da suka samu na nasara akan ku a yaƙin Uhud. Wala tahzanu, kada kuma ku yi baƙin ciki akan abin da ya same ku a wurin wannan yaƙi, domin jarabawa ce. Ita kuma jarabawa a wajen mumini alkhairi ce, ko dai jarabawa ta samun abin da yake so, Allah ya jaraba ne don ya gani zai imani ko ba zai yi ba, ko kuma jarabawa ta abin da mutum baya so, an jaraba ne a gaya zai yi, zai tsaya ya yadda da hukuncin Allah, ko kuma zai mai da abin ya zuwa inda bai dace ba. Jarabawa ba ta faduwa banza a wajen mumini. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Wa antumul a'launa, ku sani cewa ku ne madaukaka, ku ne marin jaya, nasara na wajen ku, Allah kuma na bayan ku in kuntum mu'minin, in fa kun kasance masu imani. Wannan bishara ce ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sannan kuma bishara ce ga wannan al'ummar karshe, al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai akwai imani, to kada musulmai su taba samun rauni, kada kuma su taba samun karayar zuciya, kada su taba bakin ciki dan wata jarabawa. Daukaka da nasara na tare da su dan Allah yana tare da su, in dai fa akwai imani shine sharadi. Allah ya ba mu imani, Allah ya sa mu dace. Na'am. يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها للناس وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. idan rauni da miyaku ya same ku a lokacin yakin badar, an ji maku rauni a jikunkunanku, an kuma kakkashe wasu da yawa daga cikinku sun samu shahada, to faqad massal qawma qarhun mithlu, ai su ma waɗancan mutanen irin wannan raunin da ya same ku su ma ya same su. in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. idan kuna jin zafin rauni na sarar takobi ko harbi na kibiya ko kuma wato suka ta mashi, ai su ma waɗancan kafiran suna jin irin wannan, amma ku kuna yaƙi ne don ɗaukar kalmar Allah, kuna kuma fatar nasara daga wajen Allah, kuma kuna neman shahada daga wajensa, su kuma ba sa da wannan, saboda haka ku kuke da nasara, ku kuke da riba. in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. ubangiji yace haka nan kwanuka suke, muna juya su tsakanin mutane. wal ya'lamu Allahu alladhina amanu, Allah kuma yana kawo jarabawa ne ga musulmai a fagen daga a wurin yaki domin wasu dalilai, daga cikin su domin Allah ya bayyanar da waɗanne suwane ne masu imani na gaskiya, suwane ne kuma masu munafici. wa yattakhidha minkum shuhada, domin kuma Allah madaukakin sarki ya riki masu samun shahada daga cikin ku, domin in ba a yaki ba za a samu shahada ba. wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son waɗanda suke zalunci, su ne kafirai waɗanda ke ƙetare iyaka masu kuma mummunan tanadi ga musulmai. wannan aya har ila yau tana ci gaba da ban hankuri da lallashi ga waɗannan wato jama'a masu girma, jama'ar da ke tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wannan jarabawa da ta same su, akan wannan abu da ya same su na hukuncin Allah a lokacin yakin Uhud. sai ake jan hankalinsu, ana nuna musu cewa ai ubangiji madaukakin sarki bai halicci kowace rana ta zama iri ɗaya ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai ba kullum ake kwana akan gado ba. ma'ana rayuwar wata rana da farin ciki, wata rana da bakin ciki, wata rana da samu, wata rana da rashi, wata rana da lafiya, wata rana ba lafiya, wata rana da rayuwa, wata rana kuma mun koma ma Allah, Allah ya sa mu cika da imani. al-ayyamu duwan, kwanuka juyawa suke, kwanuka caccanzawa suke. wa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusa'u wa yawmun nusab,
wata rana mu samu nasara, wata rana kuma ai galaba a kanmu, wata rana mai farin ciki, wata rana kuma mai baƙin ciki, sai dai koyaushe duk abin da ya same mu muke da nasara, muke da kuma wato galaba, domin matsayinmu da muke da shi na imani Allah ya ƙara mana shi, domin kuma matsayinmu da muke da shi na niyyar muna yin yaƙin ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Allah ubangiji ya samu dace. Na'am. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. وليمحص الله الذين آمنوا الله كما يقدر وأن جربا واني وأن ياكي نقعد دومن أتاتي وأن سكي إيماني أتألك كيسو دك زنبي sun yi zunubi a baya, sun yi laifuka, amma Allah sai ya sauka masu da jarabawa domin ta zama kaffara ga laifuka da kuma zunubin da suka yi a baya. Wayan haƙal kafirin, sannan ubangiji madaukakin sarki ya kunyatar da kafirai, ya tafi da haskensu, ya kuma tabbatar da rauninsu da ƙasƙancin da suke samu a lokacin da ubangiji madaukakin sarki ya ba su wannan wato mummunar rukushi. Waɗannan ayoyi guda biyu sun nuna mana cewa yaƙi a shari'ar musulunci ana yin sani da manufa, ba kawai ana yin yaƙi bane dan a zub da jini. Musulunci baya goyon bayan zubar da jini, kamar yadda makiya addinin musulunci suke koyaushe aibatar musulunci. Addini na a zubar da jini, addini na a kashe mutane, addini na idan an yi kaza a yanke hannu, idan an yi kaza a jefewa ne, idan an yi kaza a yi kaza. Musulunci ba haka yake ba. Babu addinin da yake da rahama da tausayi irin addinin musulunci. Babu addinin da yake ƙoƙarin kariyar mutunci da rayuwa da dukiya ta mabiyansa ko kuma waɗanda ma ba mabiyansa ba, ko a ce na mutuntaka irin addinin musulunci. Domin addinin musulunci ya ɗauki kashe mutum ɗaya kamar kashe duniya. min ajli dalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Yadda ubangiji madaukakin sarki ya wajabta a kare mutunci da martaba na rai ɗaya, hakan nan kuma martabar take ga dukkan al'ummar duniya da baki daya. Musulunci bai yadda da a taɓa rayuwa ɗaya ba, sawa'un rayuwar nan musulma ce ko ba musulma ba. Bai halatta a kashe mutum dan kafiri ne ba, dan ba yahude ne ko dan ba nasari, ko kuma dan yana yin wani addini wanda ba na musulunci ba. A'a, abinda musulunci yake kira a kansa shine a zo a bautata ma Allah shi kadai. Amma idan mutum yaƙi yace a'a shi fa bai yadda ba dan bai gamsu ba, sai addini yace la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Babu tilastawa a cikin addini. Shari'a din mutum ya gane ta Allah ya shirye da shi, ya karba Allah shirye da mu. Idan bai gane ba ya zauna bisa ga amana a ƙarƙashin daula ta musulunci, yana ba da jizyan nan kuma da yake badawa a maimakon garaɓasa da yake samu wadda gwamnatin musulunci take yi. So da yawa mutane ba su fahimci don mai musulunci ya ɗora jizya ga waɗanda ba musulmai ba, sai a ga kamar ana cutar su ko ana zaluntar su. Suna zaune a ƙasar musulunci, shugabancin na musulunci ne, gwamnatin ta musulunci ce. Gwamnatin musulunci ita ke yin hanyoyi don amfanin al'umma, ita ke tanadin wutar lantarki don amfanin al'umma, ita ke ba da ilimi na makaranta, ita ke tanadin ruwan sha, ita ke ba da kariya da tsaro da kowa a bai ɗaya. Ba a firgita wanda ba musulmi ba kamar yadda ba a firgita wanda yake musulmi. Hakan nan ba a barin a ci mutuncin wanda ba musulmi ba a ƙarƙashin gwamnati ta musulunci, kamar yadda ba za a haka nan ba ga musulmi. Shi kuma musulunci ya ɗora mashi ba da zakka a cikin dukiyarsa ta noma. An ce in mai noma mu ba da zakka. Ina ake kai zakka? Baitul malil muslimina. Baitul mali shi ke raba ta ga waɗanda suke cincinta a cikin gajiyayyu da talakawa da fuqara da sauransu. Sannan an wajabta mana mu ba da zakka a dukiyarmu na kuɗi, an wajabta mana mu ba da zakka a cikin dabbobi. Shi kuma kafiri baya zakka, domin sai ya musulunta sannan zai yi zakka. Ina fata an fahimta. Ai sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannan za a ce mai ga sallah, sannan sai ya yi sallah sannan sai a ce mai ga zakka, a karantarwar hadisin Mu'adh dan Jabal Allah ya kara masa yarda. To tunda baya ba da zakka, kenan baya contributing komi a wajen ci gaban gwamnatin musulunci, amma zai bi hanyar da aka yi gina, ba za a ce hanyar shi daban ba. Ina fata an fahimta. Zai sha ruwa wanda gwamnati ce ta ne, zai samu kariya na security wanda gwamnatin musulunci ce ta ne. To amma kuma zai bada komai, sai musulunci ya ce to shi ma ya bada jizya
domin ya zama ya yi contributing wani abin da za a ci gaba da ƙarfafa ayyuka na gwamnatin tarayya na gwamnatin musulunci a lokacin da ake bashi dukkan waɗannan abubuwa. Ba wai musulunci yana son ya zalunce su bane ko kuma a ɗora masa wata tara ko kuma a ɗora masa irin jangali da irin abin da ake yi a gargajiyance. An san akwai jangali, akwai menene sunan shi, haraji da ake tafi yi misali. To in dai haraji ana ba da shi a bisa irin wannan ka'idar ne, to haraji abin da musulunci ya zane ana aza shi ne ga lokacin da gwamnatin musulunci take da buƙatar za ta yi wani abu wanda ake son kowa ya bada, sawa'un mai hali ko mara hali, sai a sanya haraji. Ba wai haraji ana yin shi bane abadan ko yaushe ake karba, kamar yadda ya zo a cikin sarautu na gargajiya da ake ta yi ba kan daidai ba. Allah ya shirye da mu, Allah ya gane da mu. To wannan yana nuna mana cewa musulunci yana yin yaƙi ne, ko an shar'anta a yaƙi a tsarin shari'ar musulunci saboda manufofi. Daga cikin manufofin akwai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana da mumini na gaske da kuma wanda yake ƙarya mai nayi, domin sai a fagen daga ne ake ganewa. Domin Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul, ai sai da aka fito yaƙin Uhud, saboda ba mumini bane na gaskiya sai ya koma, sai Allah ya bayyana da cewa munafiki ne. Kaga wannan hikima ce wadda ba za a same ta ba sai in an yi yaƙi. Daga cikin hikimomi da ake samu a wurin yaƙi shine musulmai a aikin yau da kullum suna kuskure. Ayar da muka karanta a baya ta nuna mana cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfiru li dhunubihim. Safe ko rana ko dare, ko ka sani ko baka sani ba, ka yi kuskure, ka saba ma Allah, ka yi abin da yake ba daidai ba, to Allah maɗaukakin sarki sai ya sa a yaƙi domin a samu jarabawa. Raunin nan da yake samun mutum a lokacin yaƙi sai ya zama masa kafara na laifi wanda ya sani da wanda bai sani ba. Kaga kenan alkhairi ne, albarka ne ga musulmai ya zama an yi yaƙi. Haka nan yana daga cikin hikimomi da ubangiji maɗaukakin sarki yake shar'anta yin yaƙi shine a samu waɗanda Allah zai ba shahada daga cikin mu, domin in ba a je yaƙi ba za a yi shahada ba. Kaga kenan wajibi ne a je a yaƙi domin a samu shahada. Shahada kuma babbar daraja ce. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah ya yi tanadin daraja 100 ba dan kowa ba sai lil mujahidi fi sabilillah, ga wanda yayi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah aka kashe shi a wurin jihadi. Darajar nan guda 100 ma baina kulli darajatayn kama baina sama'i wal ardi, tsakanin daraja ɗaya da ta biyu kamar tsakanin wannan ƙasa da muke kai da sama. Ma'ana yana da daraja 100, amma nisan darajar farko zuwa ta biyu kamar tsakanin ƙasa da sama, daraja ɗaya kenan. Sannan wata ƙasa da sama daraja 2, har guda 100 babu wanda ke da wannan daraja sai wanda ya samu shahada a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Ba kuma za a samu wannan shahada ba sai an je yaƙi. Kaga kenan akwai hikima na samun shahada idan an je yaƙi. Daga cikin hikimomin yin yaƙi akwai wato ubangiji madaukakin sarki ya ba musulmai iko su lallata kafirai da hannunsu, su kece reni, domin idan ba a yaƙi ba za a gane waye gwarzo ba, waye jarumi na gaskiya, waye rabbo, waye kuma wanda ke son duniya. Sai an je fagen daga sannan musulmai za su samu damar su kece reni, su kuma wato kakkashe kafirai da hannunsu. Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne ya yi maganin kafirai a kowane lokaci da kowane zamani, ba ma sai an yaƙi ba. Duk wanda ya kafirta, ba yahude ne ko ba nasara ne ko mushriki ne, Allah madaukakin sarki na da ikon ya halaka shi ba sai an yi wahala ba sai an yi wani yaƙi ba. To amma in ba a yi yaƙin ba za a samu izza ba za a gane waye babba ba za a gane waye jarumi ba. Shi yasa a cikin suratul tauba ubangiji yace qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum, ku yaƙe su Allah ya musu azaba da hannunku. Ma'ana da kanku ku yi musu discipline, da kanku ku lallata su kuma gane cewa lallai ba kan wallasa kuke. Kaga wannan babban alkhairi ne. Yana daga cikin hikimomin yaƙi ya ƴan uwa masu girma, kalmar Allah ta zama ita ce a sama, domin in ba a yaƙi ba za a samu hakan nan ba. Lallai ubangiji madaukakin sarki yana kiran mu taimaki manzo a wajen yaƙi. Idan kuma ba mu taimake shi ba, akwai bayan Allah waɗanda Allah ya hore masa waɗanda za su taimake shi a wajen yaƙi. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم ترها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا kaga yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya wannan yana daga cikin hikimomi na yaƙi wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah ko wa yakuna dinu kulluhu lillah wannan yana daga cikin babban abin da ake samu na nasara a wajen yaƙi yana daga cikin hikimomin yaƙi a shari'ar musulunci a tseratar da masu rauni waɗanda suke hannun kafirai an kama su a matsayin bayi an ribace su suna bauta a ƙarƙashin kafirai domin ba su da ƙarfi ba su da rauni hakan nan domin 'ya'yan musulmai waɗanda su ma suke hannun kafirai da mata waɗanda aka kama suna can cikin ƙasƙanci a ƙarƙashin kafirai sun hana su addininsu sun hana su bautar Allah sun hana su imani kuma suna ƙasƙantar da su a wajen bauta suna amfani da su yadda bai dace ba idan ba a yaƙi ba ba za a samu a ƙwato waɗannan bayi na Allah da ke hannun kafirai ba a cikin suratul nisa ubangiji madaukakin sarki yana cewa wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka nasira a takaice ya yan uwa yaki a shari'ar musulunci ana yin sa ne idan ya kai matuƙa sai yaki babu wata hanya ba kawai hakan nan ake yaki ba dan a kashe kowa akwai hanyoyin da ake bi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya shimfida da'awa da hanyoyin kira da hanyoyin musalaha da hanyoyin kira zuwa jizya da sauransu manyan malamai sun yi rubutu akwai daga cikin su wato fadilatu al-sheikh Dr. Yusuf al-Qardawi Allah ya kara ma rayuwarsa albarka ya rubuta littafi wanda ya sanya masa suna fiqhul jihad littafin mujalladi biyu wajen shafi kusan 1600 akan fiqhul jihad kawai na musulunci kaga wanda bai karanta irin waɗannan littafai ba ko shakka babu ba zai gane menene hikimar yaki ba menene dalilin yin yaki menene alkhairin yaki menene kuma abinda musulmai suke samu in sun yi yaki wani irin kaskanci da kuma baya da wulakanci musulmai ke fuskanta in sun bar yin yaki kamar yadda muke ciki a yau ga kaskanci nan ga wulakanci nan ga kuma baya nan mun kuma matsorata mun koma waɗanda idan ma kururuwa akai a makwabta a maimakon mutum ya fito don agaji sai ya ƙara tabbata cewa wai ya rufe kofar ko bai rufe ba a ga mafi yawan abin da ke faruwa ke taimako na anguwa babu taimako na musulmai da aka sani a zamanin da wanda idan an ji wani ya yi kururuwa a kawo ɗauki yanzu duk ba wani kowa na silas mutum ya shige gidansa ya kulle gate ya kulle kofar gidan ya kulle kofar falo ya kulle kofar ɗakinsa ya kuma kukkulle ko'ina kawai dai shi dan ya tsare kansa katangar kuma ga ta gidan ga shi gewaye da wata doguwar katanga a saman katangar kuma ga wata irin waya wadda idan za a ƙetara akwai matsala wasu gidajen ma yanzu wani abu ake sa wai an ce in za a hau ko shauki ne ake ci ko me oho kuɗin ma da ake kashewa a wajen irin waɗannan damun haɗa kanmu muna taimakon juna da zai amfani da wajen wani alkhairi amma anguwanni na musulmai sun zama anguwanni na tsoro waɗanda za a shigo a zo a illata ma mutum ɗaya a fita salin alin ba wani abu sai dai da safe kaji ana ba da labari mutane sun koma mata sun koma matsorata hubbu duniya wa karahiyatul maut san duniya da ba a son mutuwan nan ɗaya ce ko ka yi ta yanzu ko ka yi ta an jima fa sai an yi ta fatan dai mutum ya mutu bisa ga taimakon addini ya mutu bisa ga neman yardar Allah ya mutu bisa ga ceton rayuwar wani sai ya samu babban aiki sai ya samu babban shahada ai yana daga cikin shahada man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid wanda aka kashe wajen tsaron dukiya yayi shahada dukiyarsa wanda Allah ya bashi wanda aka tsare wajen tsaron mutunci da alfarma na iyalansa shi ma yayi shahada amma yau da dama yan fashi ke shigowa su ci mutuncin mutum a gidansa su ci mutuncin iyalansa su yi amfani da iyalansa a gaban idansa kuma ba yadda ya iya bai zaɓi shahadar ba don ba wannan imani wani ma cewa aka iya ce a rufe shi a cikin toilet ko ba ku taɓa shan wannan labarin ba wani da 'yan fashi suka ƙwanƙwasa mu a gida aka leƙa aka ga 'yan fashi ne hankalinsa ya tashi
matar ita ce jaruma mai ƙarfin hali yana cewa ya za a yi ayyau kuma ƙarya ta ƙare ta ce mai gida ka kwantar da hankalinka ta tura shi cikin toilet ta samu kulli ta rihi ta ce kada kai ce komai kai zaman ka kuma ya yarda saboda irin mai gidan ne a ƙarshe dai jaruman matar ta je ta buɗe ƙofa suna gani suka daka mata tsawa suka ce ina mai gidanki cikin hikimar da Allah ya ba ta ce ai baya nan ina yake ta ce ai ya tafi nema ai shi ma irin sana'ar da yake kenan ma'ana shi ma dan uwansu ne sai suka ce to Allah ya bashi sa'a tun da dan uwansu ne abokin fashi ma'ana tun da ya je nema su ma sun je nema suka ce to tun da dai dan uwansu ne ki ci gaba da haƙuri Allah ya dawo da shi lafiya kuma Allah ya bashi sa'a cikin abin da suka samu wani wuri ma suka ɗiba suka ce mata gashi shi kuma gogon yana can toilet ta bai ma ja gobe kuma ya yi magana ya ce shi ne mai gida sai da suka tafi ta dawo ta buɗe shi yana cewa in fakin san da matsala ki dai zanna ta ce haka mai gida fito ai Allah ya ba mu hanya Allah ya tsare mu ya fito yana cewa a aka yi ta ce ai kaji da ake ya ce Allah ya ƙara miki hikima to ka ga yanzu ita ce mai gida ba shi ba wannan tsoron ya riga shiga cikin al'umma kuma yana daga cikin babban abin da ya kamata mutane su sani babban haƙƙi na makwabtaka da ya riga ya rauni ya faɗi wanda kuma idan ba mu yi tsaye ba Allah zai tambaye mu a gobe alƙiyama makwabcinka ya yi ihu amma sai ka ƙara lahewa ka ƙara ɓoyewa a cikin gidanka makwabcinka ya yi yunwa amma kai ka cika ƙoshi ka zubar kare da kyan ya ci makwabcinka bai da lafiya ba ruwanka makwabcinka yana cikin hali na damuwa yana cikin baƙin ciki ba jaje yana cikin farin ciki kana baƙin ciki kaga duk wannan haƙƙin makwabtaka ya riga ya faɗi mun yadda shi mun saryar da shi kuma shi yasa muke samun wato mummunan wato tashi na al'umma a cikin anguwanninmu musamman abin da ya shafi tsaro wajibi ne mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu taimaki juna mu kuma nemi ubangiji madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa mana zuciya mu kuma sani cewa lallai al'amari na mutuwa abu ne wanda yake wajibi karatun da zamu yi insha Allah a gobe zamu nuna zai karantar da mu irin abin da ya kamata mutum ya yi shiri ya yi kuma tanadi na mutuwa da kuma irin abubuwan da ubangiji yake faɗi na cewa lallai ba za ka mutu ba sai fa in lokacin ka yayi kuma in har kana tsini kana gudun ka mutu to ka sani ka sai ka mutu domin wanda ya fi ka ya fi kowa a duniya ya mutu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna roƙon ubangiji madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa mu ya ƙara mana ƙarfin imani da ba mu ikon yin abin da yake umarnin mu a wannan littafi mai girma da kuma ba mu ikon yin da'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ubangiji ya ƙara mu rayuwar mu albarka ya ƙara mana majalisi albarka Allah ubangiji ya ji kan magabatan mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ko kuma Allah ya sa mu cika da imani bayan Allah waɗanda ba su da lafiya a gida ko a asibiti Allah ya ba su lafiya mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya Allah ya sa mu gama da duniya lafiya abinda muka faɗi ya zama daidai Allah ya ba mu ladarsa kuskure kuma Allah ya fi ya gafarta muna da alƙawarin addu'a yau a wuyan mu ko kuma a wuyayen wannan majalisin da baki ɗaya da ɗan uwa waɗanda suka yi taimako tun daga lokacin da aka buɗe wato wannan gidauniya ta taimakon marayu sun ta badawa an kawo taimako na kuɗi an kawo taimako na kaya sababbi an kawo taimako na yadi na hijabai an kawo taimako na kaya waɗanda suke masu kyawo an wato second hand kamar yadda ake faɗi an kawo taimako na kayan abinci da sauran abubuwa daban-daban waɗanda 'yan uwa masu albarka a wannan majalisi mai albarka suka kawo domin ba ubangiji madaukakin sarki shi kuma ubangiji duk wanda ya basa to hakika yayi ciniki da wanda zai biya shi zai kuma maida masa da alkhairi linkin ba linkin duk wanda ya ba ubangiji rance fa yudaifahu lahu ad'afan kathira Allah zai lullunta masa ya kuma bashi sakamako linki mai yawa muna roƙon ubangiji madaukakin sarki waɗannan bayi
na Allah madaukakin sarki da suka yi wannan aiki Allah ya alkake zuciyarsu ya kuma tabbatar da sun yi dan Allah Allah kuma ya karba a cikin ayyuka na alkhairi ya sanya su a cikin ma'auni na ayyuka na alkhairi ya hada wannan majalisi ga baki daya a lada za mu yi addu'a inda akwai 1,000 da wani bayan Allah ya rana akwai 500 sannan kuma yanzu an samu 8,200 sannan kuma akwai ya duka guda biyu da sakon kaya suna guda biyu. To a yau ana faɗi min akwai wani ɗan uwa da yanzu ya gashi ya ba da 1,000 ga kuma wani ya ba da 500 sannan an samu jumlar 8,000 da 200 sannan an samu ya joda sababbi guda biyu an kuma samu wasu ɗinkakkun kaya waɗanda an amfani da su amma suna da kyau masu inganci an kawo su domin a share hawayen waɗannan bayan Allah da Allah ya ƙaddara masu rashi na mahaifa tun suna ƙanana ko shakka babu ɗan uwa sun yi ƙoƙari tare da sanin cewa wannan majalisi ko kuma wannan yanki namu ko wannan masallaci wace ko mun bari addu'ar sai ko mu bada addu'ar sai ne addu'ar ko mu bari sai okay wani ya kawo 2,000 ta wani ya karo 2,000 kamar yadda nake faɗi majalisi ne na ma'aikata kuma an san bayan Allah ne majalisi ne na ɗaliban ilimi waɗanda ke nema a wajen Allah kuma an san su ma bayan Allah ne majalisi ne na manoma majalisi ne na 'yan kasuwa amma kuma kasuwar ba irin Allah zai ƙara albarka a ciki saboda haka an yi ƙoƙari ko shakka babu muna fatar ubangiji madaukakin sarki ya karɓi waɗannan ayyuka ya kuma sanya su a cikin ma'aunin ayyuka na alkhairi za mu yi addu'a amma kofa fa ba a rufe ba idan Allah ubangiji madaukakin sarki ya kai mu ƙarshe ranar da za a rufe kuma za a sake yi domin neman alkhairin ga baki daya saboda haka za mu yi addu'a daga kuma yi addu'a kuma shine addu'ar har tashi ga baki daya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله منا روقنك أولنا المجلس من البركة أولنا رانا من البركة أولنا وتا من البركة منا توكيد أذني منا روقنك يا أبنجي الله كتبتيش أمتين إبادة كرببا أوجنك كمميدنك منا روقنك يا أبنجي bayan Allah waɗanda suka karɓa mai kiran da kai umarni a yi domin taimakon waɗanda suke masu rauni waɗanda suke gajiyayyu waɗanda suke marasa galihu waɗanda suka rasa gatan tun suna ƙanana
muna roƙonka ya ubangiji da ka karɓi waɗannan ayyuka Allah ka karɓi wannan sadaka Allah ka karɓa ka sanya a cikin ma'auni na ayyuka na alkhairi Allah ubangiji bayanka waɗanda suka bada waɗannan abu waɗanda suna so ba wai ba sa so ba sun bada ne don neman yardarka sun bada ne don ka yarda da su sun bada ne don ka biya musu bukatocinsu na alkhairi duniya da lahira sun bada ne don ka ƙara ma rayuwarsu albarka sun bada ne don ka inganta musu gidajensu Allah muna roƙonka Allah ka karɓi waɗannan ayyuka Allah ka karɓi wannan ibada Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka kyautata rayuwarsu Allah ka sanya ma rayuwarsu albarka Allah ka shirya musu iyalansu Allah ka shirya musu zuriyarsu Allah ka yaye musu damuwarsu Allah ka biya musu bukatocinsu Allah ka haɗa mu da su gabaki ɗaya a gidan karimci tare da mafificin halitta mafificin annabawa mafificin manzanni cikamakin annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah muna roƙonka ya ubangiji bayan Allah nan ka san ko waɗanne iri ne waɗanda duk sana'ar da suke yi duk aikin da suke yi Allah idan manoma ne muna roƙonka da ka sanya albarka a cikin gonakinsu a cikin nomansu a cikin kuma abin da suke nema a wajenka idan ƴan kasuwa ne Allah ka sanya musu albarka a kasuwancinsu Allah ka haɓaka jarinsu Allah ka buɗe musu hanyoyi na samun riba Allah ka ƙara musu taimako ka ƙara musu hanyoyi na samun alkhairi Allah idan ma'aikata ne Allah ka taimake su a wajen aikinsu ka sanya musu albarka a ayyukansu ka ba su halali a abin da suke nema wajenka idan ɗalibai ne Allah ka ƙara musu haske Allah ka ba su basira Allah ka sa su gama karatun nan lafiya Allah kuma ka sanya musu albarka a rayuwarsu mata daga cikin gida Allah ka ƙara musu albarka Allah ka karɓi sadakokin da suka bada Allah ka ba su zaman lafiya da mazajensu Allah ka yaye damuwar da suke tsakaninsu da mazajensu ka shirya musu ƴaƴansu ka kuma ba su alkhairi waɗanda ke neman ƴaƴa daga cikinsu Allah ka ba su ƴaƴa masu albarka masu amfani waɗanda kuma Allah ka ba ƴaƴa Allah ka sanya ma ƴaƴan albarka waɗanda ka ba kuma ka karɓa Allah ka sa su zanto ceto gare su da alkhairi gare su a gobe alkiyama ya ubangiji kowane irin nau'i daga cikin nau'o'in mutane waɗanda suka bada wannan kyauta wannan sadaka Allah ubangiji madaukakin sarki ka sanya albarka ga dukkan abin da suke yi Allah kuma ka karɓi wannan sadaka Allah muna roƙonka da sunanka mafi girma da sunanka wanda idan an kira ka da shi kana karɓawa wanda idan an tambaye ka kana kuma bada amsa wanda idan an nemi biyan bukata kana biya bismika allahumma alhayyul qayyum inna nastaghiithu باسمك يا رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث الله كتبنا صدقه الله كما كسنيا كتزما الخير كزما farin ciki kazama sanyi ido kazama yayewar damuwa ga waɗanda aka yi wannan abu dan su Allah ubangiji madaukakin sarki ka hada mu alada ga baki da muna roƙon ya ubangiji ayyukan da muka yi a wannan wata mai albarka Allah ka karba mana Allah ubangiji ka karba mana inda kuma muka samu kuskure Allah ka yafe ka gafarta mana Allah ubangiji madaukakin sarki ka yaye mana dukkan abin da zai kawo mana hatsari a wannan rayuwa ta mu Allah ubangiji ka albarkaci wannan ƙasa ta mu ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka dawo mana da arziki mai yalwa a wannan ƙasa ta mu shugabancin wannan ƙasa Allah kai mai taimako da agaji Allah ka ba wani shugaban ƙasar mu lafiya Allah shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ka ba shi lafiya Allah ka karfafa shi a zuciyarsa ka karfafa shi a cikin ayyukansa ka taimake shi a cikin duk abin da yake nema na alkhairi gare mu da wannan ƙasa ta mu Allah ka ba shi mashawarta na gari waɗanda duk suke neman mummunan al'amari tare da shi da mummunan tanadi Allah ka maida masa al'amarin su ya zuwa gare su idan masu shiriwa ne Allah ya shiryar da su idan ba masu shiriwa bane Allah ka san yadda zaka yi da su ubangiji madaukakin sarki ka kyautata shugabancin mu a wannan ƙasa ka kuma raya mana al'umman mu birni da karkara Allah ka sauka mana da albarka birni da karkara Allah kuma ka sauka mana da alkhairi a ko'ina Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau kuma gare ka muna masu imani Allah ka sa mu cika da imani Allah kuma ka tara mu a gidan karama tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba mu aljanna firdaus Allah ka taimake mu gabaki daya Allahumma anta amartana bid da'awat wa wa'adtana bil ijaba subhanaka da'awnaka ya rabbana khadi'in dalilin la narju illa ridak وقد دعوناك ونحن مستيقنون بأنه لا يستجيب للدعوات إلا أنت فاقض لنا حوائجنا يا رب العالمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب إخواننا وذنوب أخواتنا
وذنوب أولادنا وذنوب بناتنا وذنوب أعمامنا وذنوب عماتنا وذنوب أخوالنا وذنوب خالاتنا وذنوب جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.